Assalamu alaikum. So a wannan bidiyo za mu duba mu ga yadda ake recording transaction. A bidiyo na baya mun ga yadda za mu je mu yi sayayya, mu saka mun yi sayayya. Yanzu kayan da ka siyo kuma ya za ka sayar da su. So a nan a home za mu ga cewa a cash ɗina ba ni da komai, a POS transfer ɗina duka komai na dai kusan 00 ne yau na tashi. So yanzu zan fara recording transaction. So abu na farko in zan yi recording transaction zan zo transaction sai na zo na yi clicking transactions a nan. So gashi page yana buɗe min, page ya buɗe min. To yanzu gashi nan zan gani demo store branch na Kano, kuma zan ga anan zan zaɓa wani customer ne, anan kuma zan zo na saka note, zan zo na saka wani irin transaction nake so na yi. So a wannan bidiyon zan yi focusing ne akan iya cash transaction wanda aka biya ko through cash ko POS ko kuma bank transfer. A bidiyo na gaba za mu ga yadda za a yi transaction na bashi da kuma yadda ake yin return da kuma yadda ake yin estimate. So yanzu anan zan zo ni ina clicking anan, kaga nan ɗina zai yi green, so it means kenan zan iya searching product. In na yi rubutu zai hau. Sannan nan kuma ya yi blue, so yanzu ya yi green sai na zo na yi searching. Misali anan zan sa spaghetti ɗina, ina sa ma spark, ga spaghetti ɗina ya fito. Zan ce misali shi nake so na sayar, sai kuma misali a indomie nake so na sayar. So anan zan zo na gani carton ne ko kuma piece ne zan sayar. Misali yanzu bari na ce kawai spaghetti ɗin nake so na sayar. So anan zan zaɓa. So ga okay, but spaghetti ɗina spa gashi nan. So zan ce na sai da guda ɗaya. To na yi discount ko ban yi discount ba. Misali zan ce ba wani discount. To sai na ce sales ne kuma cash ne. So yanzu ga nan transaction ɗin 950. Idan na zo na ce record transaction, to yanzu misali sai mutumin ya bani 1000. Ina sa 1000 a nan, zan ga nan returning change naira 50. So kaga bana bukatan calculator. So zan iya sawa kawai gashi nan canjin da zan bashi naira 50. In ma kuma ba bukatan canji ba sai na sa ba. Kawai shikenan. In kuma na saka automatically zai mun calculating nawa zan bashi canji. So sai na ce record transaction da clicking nan. So gashi yanzu yana recording transaction. Gashi kuma no transactions found a cikin table din nan anan zan ga cewa no transactions found. That means wannan shine sayarwa na farko. So yanzu gashi nan ya gama transaction, zan ga gashi nan cancel ne, ga date da lokaci, ga amount din, ga kuma status is paid. So anan zan iya zuwa na print receipt. So in ne clicking haka gashi nan zan iya print receipt. To yanzu da waya na ko kuma da computer na kawai zan yi print receipt, gashi nan zai fito. Kuma kaga dai receipt din yanda yake mai kyau. Wanda kuma sai an yi printing zaka ga kyawunsa. Anan ba za ka gane kyawunsa da kyau ba sai an yi printing. So sannan kuma idan na koma yanzu to home ɗina, ya kamata na ga cash ɗina ya kamata na ga cash ɗina 950 saboda na sayar 950. So yanzu ka gani sannan ka ga gross sales ɗina ya ƙaru, ka gani cash sales ɗina ya ƙaru 950, net sales ɗina 950, gross profit ɗina 150 saboda 150 nake ci akan kowane spaghetti da na saya tunda na sayar. To kaga tunda na sayar da guda ɗaya na ci riban 150, ga riban 150 ya shigo, ga mutum ɗaya shigo shagona, ga kuma zanga sales by today, a gani zanga wannan awa ɗin awa 13, 13 awa ko kuma karfe 1 gashi nan ga sai yanda nayi. So duka zan kalli wannan. So yanzu bari na koma kan transactions ɗina. So yanzu bari na sayar da eba. A ce na sayar da eba ruwa 70 cl ɗin nan da kuma 50 cl ɗin nan. 70 cl na sayar da guda 10, 50 cl na sayar da 10, 70 cl kuma misali na sayar da guda 5. Sannan a wannan na yi discount ɗin naira 100, a wannan kuma na yi discount, ban yi discount ba. So in na ce sell, sannan wannan walk-in customer ne. In na ce cash sai na ce wannan Malam Isa ne ya zo da kansa. Misali just wani abu ne da nake bukata na san wani abu sales din, zan iya yin note akai. To sai na ce wannan kuma POS ne. Zan ga gashi nan naira 2400 ne. Na yi discount din naira 100. So gashi nan zan kalla. So zan iya cewa record transaction saboda POS ne. Kaga a POS babu wani canji ai saboda na san mutum kawai transfer zai mun. So bana bukatan sai na sa wannan kuɗin da ya biya. So idan na koma home ɗina zan ga gashi nan POS ɗina 2400 ya shigo, kuma zan ga gashi nan gross sales ɗina 3000 yanzu, net sales ɗina ga kuma gross profit ɗina naira 800. So haka zan dinga kallo in real time
kuɗi yana shiga kuɗi yana fita in real time zan dinga kallo. So gashi na yanzu, so haka dai zamu dinga recording transaction, haka ake yi. Na gode.